ga magana ku dine muna kan yi kuma yanzu dai kuma ga su sai safi ban ciwo to in ga baki na ya bushe don Allah ku tema ka sai ta na zanta kan ga yayya ai tafiya da ni ai jaka nan ku dine shi ga kan nan o ga zan mare ka da Allah sai sai su da ya ku kar da ha waya na ba ba ku dine ba ba ne sai ne ha ha wannan da ya wuce ya ku dizi mu da ku dine nayi nayi gashi na ba gan ki ba o ga ya ya They put your head inside this place. Right? They look the phone now. Now the phone heavy like that. Chai! Oh boy, make a good too. Make a good. I tell you so. Ah! I'll go travel, go abroad. Good! How much is this one? This one. How much? You go sell this one. You know the kind this one now. Eh. This one. Buy 900 naira. 900 naira? Yes. One ah! 250 now. 250. Ogami, this guy is my problem with you now. I'm good, last for temporary. Okay, now.